masa to wata rana za ya fice. Da duka da ya dami haƙuri da abin da ya faru za ya wuce. Ya yarda da fadarar da ta wuce a ɗanye a kalau ya isa. Hakan ma ya zama ilimi wata rana ta bansa za ya wuce. Sai ku yi nazari ku tantance da misalai kan abin da na ce. Gidan gyaran hali waraka, turmi ka jora daka, sahuna na masu nika, haure ado a baka, dinki tare baraka, sutura asa a jika, bakin Nura M inuwa, baitoci suke ta zuwa.